Ya mai gabar da yamma wa hazo ya mai kudin tsariya haji haruna mai kunni alhaji haruna ozu mai kunni haji haruna ozu mai kunni kwanan na gidan gani amma in na yi ma a kini ne bai yi ba ma a kini ne kuje kuyan gudu na yi gangan guda da madara na yi wata guda da garba kwafi Allah da magani uwa da magani yare guda biya kun lalace kuka ya ce ta guda biya ne ta mai lafiya ne da lafiya ne ne mijin kasa da yaro na amma na haki ne mazun babban kane da ɗanjuna amma ne mai lara da mutum ne da ila jina amma bar ne ke da mutum ɗaya ba kana ba yi da mutum ya ba na yi ke ko da mutum ya zo daga cikin gari duka na faɗa a rage daliya kuma mutum gari duka na faɗa a rage dalice yawan cikin gari duka na faɗa a rage dalice a shi mula ke guda